บาดมบังกะทำกะริกบาJinanang atang kekawa uwar muminai Padumabang matamu karikiba Salatul Fatimara adaji Gawanda ya samu tumbabuku Inna Allah wa malaika tutaya aiki a wannan batun yan sama si jazabar yabo nanan kasama amika shi can du'a hada abai shugaba annabu banga ta makarsa ba kasa ahalin sa dura guna sahabu da su ake arziki Yai mama gadan sa ne kasan su na samu karfin jiki Ahmadu mai gidan auliya kowa ya rike ka baya haki Abu Isa haka zauna da kyau Shehu Barhama babban uba Kaki anan kinanan atan kyakkyawa uwar muminai Fadumma banga ta mukarbi ba Ahmadu yarwa nai kaska kai a sake tukani dan sayyada Shehu Ibrahim kogin yabo a sake nitsani in jaddada Maulana Sharif Salaban sirrin sanka dan abida Abban Zaituna a shigar da ni Sharifi Hadimin shugaba Salamu alaiki taurariya adan sama zara haske akas Salamu alaiki zinariya bakaken kan idanin kitas Salamu alaiki bakuraishiya bahashimiya tufafin kifes Uwar matsayi uwar arziki nana Fatima banga ta mukarki ba Kaki anan kinanan atan kyakkyawa uwar muminai Fatima banga ta mukarki ba Gaba babu mai tai da ke komai kika aikata kin isa halittun rabbu bayinku ne na can sama har a doran kasa kowa ya rabauta na tabbata cikin fadarki ya turkusa masu isa suna kasta kai da jin girmanki yar shugaba Farin cikin Mustapha Balarabi ya uwar mumini Yace rawanin da ke kanki ne Yake tafiyar da du zamani Idan kika shingide sayyada Jiranki kawai ake ki izini Ba wata martaba ban da ke Kamar ki ba ai ba ba za ai ba Kaki anan kinanan atan Kyakkyawa uwar muminai Fatima banga ta mukarbi ba Wadatar kauli kaf sayyada tuna mu ake wadatar ki ne wadansu suna ta haura giya wadansu ko sun fahimta haka ne hakika babu mai arziki sai da sanin ki kayan ki ne idan na tuno ki masuniya sai in ce wallahi ba san ki ba Tina randa bayi suke kunce raunan su tantar wuya a ranar sayyada zaki ce musan mai san ki makin siya kina tsaye dole ai gas da kai yar annabi shugaban andiya ba wata martaba ban da ke a hakan ban bude girman ki ba kaki anan kinanan atan kyakkyawa uwar muminai Fatima banga ta mukarbi ba Rijali suna ta kwanan tsaye amma amsar suke gaibuce Fatima wai ina za a je
a ganki a daina tece kuce rabbul arshi ya gaida ke annabi ma yace zarace wanda ya so ta ya so ni wanda ya ki ta ba zana duniyar shi ba rarrashi ki Allah yake yar annabi sayyada Fatima ka sai tattiya ki isa yau makiyanki sun sallama al'amarin da duba buke shi ya kazanta yau alima wahala ta kasance abu wanda yace ba zai so ki ba ka ci anan kina nan batan kai kawa uwar mu'mini Fatima banga tamkar ba Allah ma yana son mai son mai san ki a ko ina zan fada nishadi yau nake yi kamar kurege ne a gonar gyada kaunar da nake miki sayyada ta wuce so na uwa da da ina ma zan ci zan caiki yau gobe ba za ta riske ni ba biyu maganin gobara tafiyar ki da banguwar arziki abun nema ki da tarbani Fatima rai ga darar jiki mai san mai san ki ne mumini mai kin mai san ki ne fasiki wanda ya bi ki yayi kasta kai in yaje shi ba za a tuhume shi ba ka ci anan kina nan katan kai kawa uwar mumini Fatima banga tamkar ba yarda da ni ki mulla muni da san ki a zuciya zan rasu gobe da jibi duk naki ne kuku bar so daura ni in rasu can ma ke kike yin rabo amma makiyanki duban da su madalla da mai san ki yau shagala ba ta kai shi ta bar shi ba abinda yake rikita ni na ce ni mai san ki ne sayyada sai na ga in ana yin yabo ban ganin ki a zahiri sajida wai mai zana ce miki alau ban ganki a zahiri sajida ni bawan bayin ki ne wanda bai yi kama da sunansa ba ka ci anan kina nan batan kai kawa uwar mu'mini Fatima banga tamkar ba a kowane lokaci dan adam burinsa yana cikin zuciya idan ta matso shi zai bayyana wasu za su ji za su mai dariya da farko na rufe sayyada kuma sai na tuna ina shauya in ji duniya za ta kila a kanki ba zan bar yabanki ba Nalance da Allah da yayi sama ke daya ce uwar kaunuka sha matsayi ina za a je ba ke kin taje kan kaunuka al'umma tana san ta san a ina kike mai tufafi tsatsab kyakkyawa da jin dan kadan a isa riki ba za a gano ki ba ka ci anan kina nan batan kyakkyawa uwar mu'mini Fatima banga tamkar ba sanna a sanni taurariya idan kika ce fadin rabbi ne girma zan surutin isa gami da mukami duk naki ne lallai ko mutum bai da kai ya san arziki naki ne ni na sallama sayyada soyayyar da ban san ta ba Turani ki sake datar da ni da riski abin da na sa gaba a sanni idan dare zanaje baki a ziyara yar shugaba soyayya take kai mutum ya je shi garin da ba nasa ba dama matarin namu ne ba a can kika so a haife ni ba ka ci anan kina nan batan kai kawa uwar mu'mini Fatima banga tamkar ba
Na yi shiri ina so in tsaya wahala mai sanki ya tsallake siratal mustaqim sayyada yau ita ce nishadi ake Fatima banda guri kamar in zan miji in yi zance da ke na ego makaman yabo na tafi ban tunanin gaba So you are sayyada nake ta bidaki mulla muni idan aka ce ina shayin batula cikin su sanya dani wallahi da gaske nake yabon zama shaida ki mulla muni da budai dai uwar mu'minai ba harfin da bai sai ki ba ka ci anan kina nan katan kyakkyawa uwar mu'minai fadin ban gatan kai Salamu alaiki taurariya Ta ki anan kina nan katan Salamu alaiki zinariya Ta ki anan kina nan katan Salamu alaiki bakuraishiya Ta ki anan kina nan katan Salamu alaiki bahashimiya Ta ki anan kina nan katan Salamu alaiki ya Fatima Ta ki anan kina nan katan Salamu alaiki ya Halima Taki anan kina nan katan Salamu alaiki ya Mukarrima Taki anan kina nan katan Salamu alaiki ya Muazzama Taki anan kina nan katan Salamu alaiki yar Mustafa Taki anan kina nan katan Salamu alaiki ya Kashifa Taki anan kina nan katan Salamu alaiki ya Arifa Taki anan kina nan katan Nana sanye ruhin Mustafa gaki anan kina nan atan Masu yabo suna son su san isarki a zahiri ko kadan ke kuma kin mutu hankali kin tafi babu amsar anan Annabi ne ya ce Fatima ke toka ce a ruhin sanan lallai ko a yau mulkiya mai san ki ba zai hula kanta ba taki anan kina nan katan kyakkyawa uwar mu'minai Fatima ban gatan kai ba Fatima na yi alƙawari ina mutu san ki ne sanadi dubi idanuwa na kiga da maraiti mar rashin adadi na yi tabaukurin na gaji mafita ɗaya ne ki mun sanadi da na ce sayyada Fatima na ganki kina zuba shugaba Kun gani har da jiki tani da sanki an haukace idan dan kika wajen mauludi na ganki na gane ke zarace ki bani ruwa da hannu insha maganar ki ta karshe sai da kice je ka kadin ga zano yabo a gare ni ba za ka tozar ta ba taki anan kina nan katan kyakkyawa uwar mu'minai Fatima ban gatan kai ba Alhamdulillah alhamdul kasira rabbu mamallakin talikai sakir gawo yan fadiya dutsanani su dauka su kai dan abban su zaituna bandan si di sharifu na kasu da kai kuma shaida da san Fatima sulana abujin jinane abujin jinane